Garadar ka na kofa shi nan nan lama ya shiga gani kalla sharafi kenan duk wanda ya yare na malami a kasan nan billahi nadi wani ga malami wannan haka take taimako na zo a bani an gama me kake bukata me kake so ce maka maka da shi ni dai ina so in sata in ji koshin kawai buri na to kurin kai dai in ka shiga shago ko gida ka dai babu da kake so ka ajiye ka kudi in ji in koshi shi kake bukata yes makana wannan kuma kasar lamarin nan babba da kishiri in baka manda ne da me kabo wannan malam bani da komai amma kuma din lokacin da abu ya shi wallan zan kawo zaka kawo ha ba malam kada ki alkawari malam wane ne bai san taimako to zan baka wani taimako in Allah da kaje ka rufa maka shi a yan tsamarina ana rufawa in ka shiga haka mutum ba da zai ganka zaka ajo abuwa da dama yanzu baka shi malam billahi nani matakar nan cin koshi a kasan nan to ni na gama komai to kana ji ba ko zan baka wannan laya ce guda biyu zaka je a rufa maka ita daya ka makale ta a hammatarka ta hagu daya a hammatarka ta dama yawa kana zuwa ka dai ganka cinsa shi ka cusa kawai shine ka ga abin da ake ciki akram halam Allah uwa ka albarka a kuma kada ka zage ni mana yaro arama ka ce ga kuma ba za ka ce ayyaro arama ina jinka ni dai na ga amma mati karadan cin koshi to siya za ta to in ka koshi ma zan koshi kenan daga baya na'am to jinka wasbiru matahu wa dariyatahu wa laikatuhu wa sa'atuhu habri yan maza bi ka saja baya tinda ni na fito sai su ganni su bare ni a inda nake ni suke ambato kwarjini na kai guda ka ta wai kuna gani na kuna gani na muna zauna ka guda ka ta na dakata alimai taji da cewa kai muke muna zumo alimai taji to da guda ka cewa kai muna ganin ka ma na san za ku cewa kai muna ganin ka ko hulle ma dan ubanka layan fada ko fata alade dan irdugo da gangana ne ba alade Kuda kan ku dike nuna mu magana ya batata nuna mana la ya batata